zance wana ke nake yi, ƙauna ce take na a raina. Fatima Zara ke baki wasa, mai kyan ado babu wasa. Fatima saurayi, bai Fatima Zara autar mata ke kadai baki wasa. Zance na so inda kauna, tarkas kai cikin gini kauna. Na shigo na azamne ke dai ce cikin zuciya ta, mai so baki in mai wasa. To dan uwan zuciya Fatima Zara mai kyan ado, to dan uwan zuciya ka yi shi wasan babu wasa. Zance ne na kauna Fatima Zara babu wasa, tarbiyyar ki ta iya ce, zancen so abin kwatance. So dan uwan zuciya ka yi shi wasan babu wasa, mai kyan ado kwalliya Fatima Zara ke baki wasa. Zara ki so ni irin mai Zara gani ki kai ni garin ku, zani so in yi wasa. Zance na so har da kauna Fatima Zara kin yi tunani, na birge ki